Gyaɗa ƴar merau. Ƴar merau. Marau. Yau da ni kaɗai ne, sha gari na ba kowa. Yau ba ƴan rani. Maza! What? Kai! Son babban yaro. Haba ana tare ba. Wai ke dan Allah me haka? Shikenan baka tashi zuwa sai na hada garin ruguna da siga da gari da gara sai ka zo ka wani zo gidi. Ni na kama ruwa na zo da mahadi ba. Ni ma dinka. Me wannan? Samana, so ne ka so madara? Saka ne da madara. Saka ne ka siyo madara? Cin gari gaya da kake yayi. Saka ne ka siyo madara? Sai ka matsa mun wallahi. Baba ƙaryarka ta yi yawa. What? Duk wani gida mai kyau a garin Kaduna ka gama salfi. Da duk wata mota da ta shigo sai ka je ka yi salfi. Kuma 24 kana shan gari. Kai da ka ji kunya gwara jali ya kare ko ka sai kaya ka zo ka ci gari. Ba za ka je ka ci mai kyau ba. Mota kuma duk wanda ta shigo disquisition ce anaconda moran duk anaconda ka ji gara sunan mota ba ka sani ba an ce anaconda ban kakale ne in dai ka gane kawai ka gane ba an ce anaconda ka ce anaconda to selfie nake kakaran mota nake da zan gane ta na je na yi selfie ƙaryar ka ta yi yawa duk wallahi in sa ido ne in ba iskanci ba in dai faka ne ba me zan yi to gaskiya nake gaya ma kaga ban da mota ban da gida dole in je in sa sutura in yi wanka in je gidan mutane ɗan hoto da ba da haka ba ina ganin kai ma ba zan bari ka wallahi motar nura kakari to motar nura lorino ba shi bani ba wannan bins din da yake hawa bakan nan to kuma sai ka ringa kakara kana hoto kana yaudaran mutane shi ma barawan glass ne ya sace min glass a ƙarya kai wallahi barawan glass ƙarya ne ka san halin shi wani yanzu garin nan da kake yawan sha 24 hours baka tsoro ka sha ruwan zafi ka zama teba saboda ne teba teba gari ne fa ta kunya shi gari ne ya shiga ciki na to da me ake teban kaga ni fa gaskiya ba za ka zo wajen duba samun rani ba kaman teba qur'ani kakka sha ruwan zafi me zan ba wallahi ba zan san ba ka juya madara na to tsinto min madara na ka juya madara na ka hana ni sha wallahi in ka isa ba ta siyo madara ba cewa ka siyo madara to ai ni na sa ka siyo madara ne ya ka zo ka zauna ka samu rani ha ina zaman lafiya na ha baran Allah kuna da matsala wallahi lalle dan raina hankali ne ba ga jigina kyau ke ba wani kyan kana mun kallon gari ne kai bari in gaya ma kuma ya sun sai na gaya mu kowa gari kake sha 24 hours ba ka mun rashin mutunci ba ka juya madara na ma ka hana ni shan sai ka je social media ka faɗa musu cewa shi dan gari wallahi don lokacin da na fara harkan da kake ta ƙaryan kai zan tona ma asiri sama na gaji kallon ka wani ba Allah kallon ka nake yi iya abin da zaka iya ke kai ba war ma ni bane package nake ba ina sa Instagram din ba kai ba ne maza kake yi ba ka nemi bazawara ka nemi budurwa duka hawa abin da kake yaudara ƙarya ne mai wadarin banza kai ba ta hanyar da ka fito kana yaudara to ai ne iyakacin na koyi sa wando da riga in kakarin mota in naga Benz in kakara in naga abin nan in kakara ka wani shan gari ka sai kayan sa saboda yaudara ka san Allah in kana in wani abu wallahi sai mu samu damu ai kai baka san gaskiya ne hai ba ƙarya ne ba bako na ba gasa babban yaro ni pass ɗinka ne a nan garin Kaduna nake amma mazaunin Lagos ne ni wallahi kana da mutane fiye da tunaninka na ce na san ka ana cewa ban san ka ba shine gari kullum 24 hours gari yake sha sai munafiki ne wallahi bala Allah ne ma na rantsi da Allah sai na gaya ma kowa gaskiya wallahi garin nan kuma muke wallahi ai gari abinci ne ban Allah amma ƙarya yake duk hotunan da yake yasan gidajen mutane yake kakara tsakanin da Allah ba taɓa ganin munafiki irin kan wallahi Yusuf Gaisa nagode da maginka wallahi tallahi jiri mun da Allah zaka ce maka Allah dan yi hoto da kai dubu mahaukacin banza na rantsi da Allah kullun gari yake sha 24 hours bawon Allah ya mutum dauka kana kushe shi maganin gaskiya ne in ya sha ruwan zafi ya zama teba fa ba sai a cikin da jami'a ba ne da gidan celebrity dan bakin ciki dan ubanka da ban yin hoton ina sa a social media ana da san ne
Ai da bai sanni ba. Wallahi social media ba na iya ki a kudu ni na ga ma wannan. Wa kana zo na kana shan kwaki kana kushe wani. Wallahi ba ka yi fama. Ba ni gaban ka na gaishe. Allah bai sunanka. Wallahi sunana mijin biza. Kai masoyi na ne wallahi. Sosai ma. Nagode. Mijin biza. Allah sakawa na kai. Mijin biza nagode. Allah ma daukaka. Wannan da bakin ciki ne ga ma. Na gani ai ga nan baki. Wallahi wai na kuma sha maka fur. Sha maka fur. Daga Saudiya ka zo koko daga India. Sha maka fur. Bakin ba India ne wannan rabu da shi. Celebrity. Dan bakin ciki ne ga ma. Za ka garin da kai ba? A ni wallahi hoto kawai zamu yi. Hoto selfie? To kawai nake so mu da. To ayi da garin. Idan ai Alkur'an wannan munafiki ne wallahi. Kai kirin kalan wannan abun. Ai da gari kuma sai ka tona min asiri kenan. Sun abincinka ayi da shi kake sha 24 hours. Ai ba hasada bane. Abincin shi ne za ka raina abin ni yanzu da nake cin shawarma da kaji da dawisu zan ci da yadda a yi burci kai hakuri dama irin wani ana bakin ciki ne ana tare da su kusa da kai ke maka kai hakuri bari mu mutan kawai ko ba bane a yasin na ga dama ba za a yi ba ka jigo na rantsi da Allah na ga dama ba za a yi Allah me haka amma da ke mun wallahi dan bakin ciki ne ga taimaka mun to da Allah zan yi mutu da shi ya hakuri Kawai Allah Lagos yana bala'i kuma ana magana Lagos da Bilo yana gani na da garin za a yi dan Allah ne aka dan Allah haba da Allah ya Allah ka sa a can su gani ba insha Allah celebrity ka ga musu ka gani amana ne insha Allah ƙarya ne kamar ya ƙarya ne yana yan bola uwar yan bola nan na yan bola yana yan bola akwai bola a baya dan ci uban celebrity rabu da shi kai din banza dan iska kawai kana shan gari kana selfie a gidaje masu kyau ka ce ba za a faɗi gaskiya ba celebrity ka sa wani nake so da kai saboda abubuwan da kake na ƙara farki al'umma dan Allah dan annabi kuma wannan abun wankan da kake dan Allah ka rika zuwa kasuwa sosai ai in dai gonjo ne ai ni ma yan gonjo ne ai ka ji ake ankal so kan dan Allah dan annabi wa'annan kuɗin na baka su kyauta na wani ka je ka so sutura ƙara ya zai yi da su bai taɓa rike ka mun gode malam mutum biza na gode mutum biza mun gode in sun zan baka lamba na to ba matsala mutum biza kun gode Allah saka da alheri mutum biza ba mu dan Allah ka ƙara wankan ka dawo haba kuma zaka ga wanka na zaka ga wanka na mun gode ka da warka to to ba mana wallahi ne da wadan ba in ka isa Allah ya tsina ka sha gari mana a ya shi sha gari ya zan sha gari Allah ya ka sha raba ka ban kuɗi na je na ci abinci mai kyau tsaya mana wanda mai kyau a ban gane mai kyau ba ya sun sai ka sallama kai din banza ba tare da gan mu ba to yanzu ina zuwa ka ce ina ƙarya da ba na ƙaryan zai bani kuɗin amma dan na gaya ma gaskiya haramun ce wannan gaskiya na banza na wufi a gaban ka abin 50,000 kana gani to yanzu tsaya ka ji so kana ji ka yi haƙuri tun da ba ka san nasiha yanzu ba ni abin da na samu alƙur'an ban ba ko sisi ba tsaya mana kai ba za ka ban ko sisi ba to a ta mana tuma bara uba ƙarfi na ƙafi no ban 20 wallahi ne da ba zan baka ba Allah kwandala ban 15 ban 10 in ba za mu kutumar uba ba Allah ya tsina ko ban garin ta na mi goma da ko ka sha to ni sallaman na je na ci mai kyau da ko garin sha what Assalamu alaikum jama'a masoya maza da mata kamar yadda kuka sani sunana Hannata S Usman jaruma a masana'antar Kannywood ina mai kiran kuma masoya maza da mata da ku je YouTube channel mai suna Gaison TV domin ganin ƙayataccen shirinmu comedies films masu ban sha'awa da faɗakarwa da ban dariya ma yanzu ma a haka muna kan ɗaukar shirinmu mai suna Captain Madagwal wato Madagwal ɗan shara ba sai na cika ku da surutu ba ku biyo mu a wannan channel ɗin mai suna Gaison TV da ke kan YouTube sai kun zo. Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya ni ne dai naku al'atuwa wanda kuka fi sani da ɗan Madagwal na mu sha dariya Arewa Comedian. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a wannan babban tashar ta YouTube wato Gaison TV. Za ku kalli wani ƙayataccen shirinmu mai suna Captain Madagwal Alhaji. Tare da ni akwai Hani, akwai kuma LSB, sannan kuma shi kansa Gaison ɗin shi ma za ku ga yadda na baje shi
na koya masa wanka, na sa ya fita da gudu. Ku danna mana subscribing, ku taɓa ƙararrawar sanarwa, muna sako muku shi za ku ji shi raƙau a cikin tashar kai. Gaskiya gurin dukan nan ne fa da Ali Atuwar yake ta faman jibgana saboda ana ɗan yi na wasa a ɗan yi citin amma shi yanzu haka nan ɗina ma ƙaiƙayi yake yi. Haka tunanin natural ake so a samu. To ni natural kuma a kaina za a fara samun ta. Wallahi tallahi yanzu ga tsallan kwaɗon da na yi duk cinyoyi na ma suna min zafi. Amma ba da ma an samu abu mai kyau ai shi kenan tunda abin da muke so kenan. An samu alaji, da muke so mu tafi arewa to the mall alaji. To haka ne amma dai in dai irin wannan abin zai dinga faruwa a sa ni ne mai dukan. Allah. Wallahi tallahi. Jama'a kun ga dai wannan san na gaye wato ainihin baban wanka na Afirka Chief Gaison. Wato aiki ne wanda kowa ya ji a jikinsa, musamman ma akwai wani gaye na LSB. LSB ya ji jiki, ka san shi LSB a jego ne, bai saba shiga rana ba, bai saba shan wani zafi ko waye ba kuma sai ya sa tsinci kansa a mabuga. Ka san mu kuma mun saba daga kankare, mu ɗauki bulo mu ɗora aka, da na sa wannan hannun nawa alaji, na fara fesa makantan nan. LSB ya gane kuransa. Na ce LSB za ka ci gaba da acting, ya ce zai yi shawara. Inda yiwuwar ya ci gaba da ito. Amma na gaya mai fa Amerika za mu je mami wani sin ɗin da tura. Kaga ana zana mutum da dorina da gaske. Amma nan da dala za a biya ka. Ba laifi ba ne in kai. Kuma a sa bindiga a harbe ƙawarka. A sa bindiga a harbe ka. A kai ka asibiti sai ka warke. A da a ci gaba da fim ɗin.